shugabar halitta Fatima bintu Nana. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Ya Rabbu mai halitta wanda ka kage mutane, kai aljani da bobi tsirrai har da dabinai, kai ne ka ban fahimta ta rubutu na zane. To yanzu ma tsaya mun zanyi yabo ga Nana. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Wacce ka yi wa mutunci ya wuce sanin halittu, kai mata isa da mulki gata can saman halittu. Matsayinta ya fi karfin binciken masu karatu, wanda bi ka ilahi zai ambaci Nana. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Allah kai ta salati a gurin mai tsira wauta, manzan da ka aiko shi ya ce mi maka bauta. Ya isar na zama shaida Allah na ka rubuta, shi ya sama muka san ka lafazin abban Nana. Allah sa asahabu mu da su muka san wanzo, managartun bayin nan Allah kai musu kwazo, kara yardar ka a kansu Allah domin wanzo. Sa mana ummul kairi sai ya dafa da manana. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Da kusa shehunan mu su suke kara tsumamu, shakti jani da barham har dan fodiyanmu. Shehun da ya yi jihadi musuluncinmu ya samu, babasi da a gaishe ka ya fama da irinmu. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Assalamu alaiki Fatima uwar muminai, sallama ta a gare ki a gabanki nai tsugunne. Na naki sai na shigo har ɗakin ki nai zaune, nai muke aman kalaman da suke kunsha a raina. Ga mu fitar alkhairin Allah marar iyaka, ita ce Fatima bintu albarkar madaukaka. Ba a jinta a barta mai yin haka yayi hauka, ta hama ba ta kan wanda ya manta da sinana. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Kun ji cikar imani kaunar abban Nana, kuma wanda yake son sa dole sai ya so Nana. Sannan zai cika mai kaunar mamudin bina, zuciya ba ta da Allah in dai babu Nana. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Mukutar bayin Allah kaunar abban Nana, karka yarda a ɗauranka a cikinsa babu Nana. Inda ka je wa Allah zuciyarka ba su Nana, lamarin ka babu kyawu kai da rike su Nana. Sai ya da tsarkin ruhi sai mai gyara halittu, in ka same ta ka dace a gurin rabu ka yantu. Ka zama mai alkhairi lahira za ka suturtu, duniya za ka azurta inda ka rike Nana. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Nana ta kamar halitta na cikin sama sun karba, kun ji shugabar halitta na cikin ƙasa sun karba. Wasu sun kyale su umma ga su can suna ta kwaba, mu kuwa mun yi fana'i zuciyoyinmu da Nana. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Tuya in ka tare ni ba na manta Nana, ko a bakin kura nake sai na ambaci Nana. Mutuwa ce zahirin haduwa ta da ni da Nana, Allah kar ka bar ni na mace babu sunana. Annabi ne a gabanmu maganar da muke kenan, mai so ya zo ya bi mu tafiyar da muke kenan. Hajar mu an saye ta tuntuni mun shiga kenan, ko yanzu kasuwa ta baje ribar mu tana nan. Shugabar halitta Fatima bintu Nana. Na yi gaman alkhairi kun ganni na a
azurtu na rike abba da umma wallahi na wadatu zuciya ta ba ciwo kan kaunar su na zautu dan uwa na roke ku ku rike kaunar nana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. can gidan babu ladama ba ku bayin wayo nan gidan za ku wadata kun fi karfin rike koko kun fi karfin kutsiyata sai dai ai muku roko Allah zai muku buɗi in dai kun bi sinana in kaga na ɗan yi kurum annabi nake tunani kullum abba da umma su ne suke tsumani san siya na yi muni yawo a cikin tsoka da jini inda kaga na motsa to na ambaci nana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. ba wani wanda ya samu gurbi a zuciyata ƙaunar abba da umma ita ce kaɗai cikinta raina fansa na basu har ƙarshen rayuwata ko ranar mutuwata zan so na kalli nana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. duniya har da kiyama su ne gaban mutane ko ina suna da iko don Allah ku yi zaune ku ji zaɓaɓɓun Allah wanda yi musu zane sai ka so su sa'an nan shi kuma ya yi maka kauna ku taho ga mafakar mu bayi mu bar bulayi mai sanya kalla Allah to kaunar su yake yi kun san ganin ilahu lashira ake yi in an shiga aljanna can ne gidan sinana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. abbanta ne wakilin Allah wanda muke bi ambatansa wajibi ne kun gama na ɗau sirbi daga na ce Muhammadu sai na ce kuma ya rabbi Allah duk wani salati kaiwa abban nana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. sayada tana jikin annabi ta zarce kwatance in ka ji an ce Allah ishiru bari yin zance daga an ce Muhammadu Fatima za ta kasance sai ka musu salati ka fi karfin marwace al'amarin ta azimin ne yau zan muku zance tunda na samu sukuni dan ita an barrance mata kuke du'a'i domin samun dace garar na ku ɗauka kun jini na yi barace Allah yarda uwata ta ɗau garar nana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. ko ina da arzikinsu na cikin ciki na ci sama ma da arzikinsu duk halittun ciki na ci kasa ma da arzikinsu duk halittun ciki na ci duk wata kalar halitta ta ci arzikinsu nana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. gashi mun samu karamci albarkacin sinana mun fita duk al'umma albarkacin sinana mun fi su a alkhairi albarkacin sinana mun gode maka Allah tunda ka ba mu sinana ga wani ikon Allah sama ta canza kamanni ta karɓo bakuncin shugabannin manzanni hasken su zarabintu ya canza mata launi Allah ya zaɓe su dole mu girmama nana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. shugabar matan aljanna nake yi muku zance ku taho mu je gidanta yan uwa mi tabarace allazi wahidi ummaki banko kalace ku yi mun tagomashin da kuke yi faɗi manana sannan shugabar halitta Fatima bintu Nana. son ku da shi aka yi ni tun ina
ciki na dace na tashi cikin sa'a tun a fari na tantance ya gane wata Allahu yake yi mana zance wai kuwa za ku fahimta ko sai na ce nana bisalam zan tafi umarni ne mai munufar nan na azingi mai yabon ku abane na annabin nan na ki mini shaidar kan kaunar ku ina nan daga nan har ranar da za na je kun